garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Da fari zan sanya sarki Allah Zuljalali kaɗaitacce, gaban basira ka haska kwakwalwa ta na waƙe amintacce. Shi ne Muhammad Rasulullah mai Fadima wacce ta yi fice, ta zarce kowa da kowa, 'yar asali mai sai ta kautacce. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Aminci nake roƙonka ilahu kaiwa masoyina, har alihi da sahabban annabi masu sare wuyan arna. Ilahu sace tijjani na Morocco jika gurin nana, na gaida kijiyali na sabar hama sun bi ma'aikina. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Annabin nan da zan wayabo wallahi shine cikar girma, wanda Allah ya kira shi fada ta yi ya ga rabbu mai girma. Da gaskiya ne gwanin kyauta bai hantarar duka mai nema, ko da yaushe ya baka ya kara ma shi ke da alfarma. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Muhammad al-Mustafa Mahmud shugaban dukkan manzanni, shi dai Muhammad Rasulullah sha'aninsa duk na garabbani. Dukan wani ɗahani a gurina ya zama mai cikar muni, na gaida kai rahamar Allah ya mai Hassan har da Husaini. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Yabo na da zarera zan yi shigun mai cikar tsarki, wato biyayyen halittar nan mai ali zaki da shabbaki. Na Khadija ango gurin Ramla mai tsara arne akan doki, tilasa ma sallamawa ya Mahmud kai ke da dokoki. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Muhammad Rasulullah wallahi shine gadarata, dukan kasidar da zan rera dan Fadima rabbi amsata. Kamin ni baiwar ziyarar annabi rabbi koda da tatata, dan wanda kai min numfashi Allah ka amsa bukatata. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Sallama nake ma Habibullah abba gurin na Mardiya, sallama nake ma Shafi'ullah duk wanda bai san ka yayi baya. Sallama nake ma Aminullah wallahi mu ba mu ja baya. Sallama nake ma Ra'ufur Rahimun wanda bai kyale mai karya. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. A sanda annabi ya hijira zuwa Madina ya bar Makka, dukan mutanen Madinawa sun taru duk sun yi mai barka. Ya saukare a cikin birnin ya karya duk wanda mai shirka, inda ka riƙe Rasulullah wallahi sai rabbi ya soka. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Zan dakata a cikin begen ya rabbana sai ta motsina, sarfili ne Usman baban Allah ka gyara dabi'una. Makayaskanci a masu yabon Mahmudu ne gane rarrauna, da ki nake nema a gaza mini dan mutumcin ma'aikina. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Malam Imam Abdu babana ka bani sirri da soyayya, ka ce na damke Rasulullah duk tsanani kar na ja baya. Malam Lawal tuke Maulana ka kara dora ni kan hanya, Allah ya kai rahama kabarinka albarkatin mai cikar kunya. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena. Garkuwar bayi Mahmud kai nake yi wa begena.